fara gani ba ga da wannan tsakanin ne ka da Allah fara musu kai kai da Allah fara musu nan kai kai wai da go ma yaki da yaki rogo ku gwada mana dogon takalafiya kuma ku gwada mana dogon takalafiya ku gwada mana ebola wata kai da ma da ta faru ba mu san ya ta tsawa a karewa ba kuma ga umar san da ya zaka kallo mai karamin fara shi kan wani ne hankali da waya da ya su don Allah ka gama shara da cikin fili don Allah kada ai lokacin haka bare fada ma'aruwa ce sai ai dambin nan wata biyu uku yawa ba gudu ba gudu to ashe ina san yin da ban gane ba shago ya bare ya na mare ya ba da ya huta da gudu ba ya ba ku dinmu a ba ku dinmu kai ta kuka ku da fayan nan ne ta kuka ku da fayan nan ne wanda nan da fa dan Allah ka ba ku ya ya ta ai ko ba ka Allah a jaya da ba abin da mu gane kuma tsakanin mu da mu da su ba kai ko ma bari wannan tunda ba cewa ga dan da an zuwa su kudi ku kwashe ku soke a cikin ku a to ba mai gaba a dan ma wannan kudin wannan da su kai ka dan dan wannan dama kudi na Rabi'u ne a to kai wannan dama iyayen gidan mu ne a rage tsawo kawai yan dambe saboda haka a gade wanda takalafi ne da shi da ebola haɓa Allah ka biya da ita rogo haɓa Allah ka biya da ita rogo dogo amen hankali da wani hajji da maɗaukin banza a shefa
ina ba maka shagon ba wallahi uban da ya raba nan yanzu in bai ban dubu lalle ka yi bulo ba za ka ga kawai wanda ya fara kuɗi ne za a biya mai bukata ta ko tun yi yana sai a yi ko kowa ɗan taɓo yawa wani ya hala kai ku kai ta ga da ha ala tun yi duwa kai ko daga musu da abu ga dambe ko daga da kowa daga abu ga dambe ala kowa daga da kowa ala alga so ko wallahi kun zai buge shi na dalila sai an taba sai dalila ne na tsakanin dogo na takalahiya ko in da mai a sa kowa ya sa karatu yanzu fa da Aisha da Ebola to shike kan dogo da ba hawo ne da hudu ce da tsakanin dogo da takalahiya da Ebola tsakanin dogo da takalahiya da Ebola tsakanin dogo da takalahiya da Ebola siga bana mai kaji gasu ne siga mai kaji gasu kuwa mu gari da kimashi siga gasu kuwa mu gari da kimashi siga gasu kuwa mu gari da kimashi siga jamu sosai kaka jini hello ganin da tsakanin dogon takalahiya da ibola tsakanin ya ba a rikin mai sabon gari da ya magirma shiga na gai da kiɗa ya ba mu kuɗi don ƙauna ko ba mu kiɗa ya ba mu gudu da kiɗa a gaji ya sama yi da kujera zaton an sai kaka jini gafane amma shi kuma ibola ya karu dogo ake zara amma ibola ya karu gaban cikin lafini ko yan dambe a yi dambe ga dambe dambe ya ala halo halo ga dumanin ba ta kawaka na gode maka da wani bai shahada
maula na abeba uban idrisa mutum dubu mutum guda mutum dubu mai shahada mai daukata na luwanu mai shahada mutum guda mutum dubu mai shahada gara mai nan faso gara mai nan da kan fare dan fare gara mai kan fare da wayya gara mai kan fare da wayya kai kawai kai ake yi kana samun idanu kai haƙoƙi shahada ba ka ɗari uku yawan ɗari biyu da zaru Allah ka mutum da ko da gaskiya ko babu amin oga ibrahim jiya ban zanka ba wajen ado oga muhammad mai dai oga idi na abdullahi bulak ga na wani uban dan goro ga mai gida na shan aminu ciya mai sabon da da kuma fili na biyu ba dan wannan fili na biyu sha'abu inda dan amadu sha'abu inda dan amadu Allah hima sanar da katsina ka ba ni girbin daura gaba ɗaya amin idan Allah ya ba ka daura katsina sha'abu mai kwamfuta sha'abu inda ni ka ba ni yankin mashi dan bane fa amma aikin ku aiki rage wahala rasta kamar rasa ne da kwamfuta kamar rasa ne da kwamfuta sanin aiki rage wahala 2 minutes yanzu ba za a yi musu damban daga wani damban ba za a kara ba yanzu a buga wurin Allah yi ka je yin fako yanzu za a mutu fa don kowa ya rantsuwa a gaskiya ne wannan damban to alƙuran ke inda kasar raguna sai ka Alam. Garam bana. Alam. Kare a tsagare Allah shi kare amma haɗa ko sai an gore ta Allah shi kawo. Garam bana. Na gode ba gobe yi mai sha'ai kai ma. Da gobe ne ba rena ba da girman ka a sake zamani ina ba gobe ne mai shayi waziri a ba kai ma zo gaba kowa ba kiwo da sadaukin yakin dambe mai wawa ba ya karasuwa ba a sa gaba wala ka sadaukin yaki kayya fayin da ba wani fayin na da muku sai ba fara da sabar yaƙi ba na cikin gudu ba inda an ba daga bangaren kudu sai dogon dan bunza daga bangaren jamus mai litar gade kariya Allah ya kiyaye faduwa duk wanda ta goma to hakura kowa sana'a ta ne duk mai buga dambe ya sanya faɗi ya sanya gudu balle su kowa ya saba gudu an sa gudu Hey!
sumanci da Allah ya kawo ta mai gida na Alhaji Buhari kasi da ruwa ya ba ki sun fara musu ba a saka ba hana kanin ku dai da Allah ya shafi dan kana wanda bu Allah da wanda hankalin mai tafiya kana ba shi raduwa ya suna ta ba shi nan dabba kowa yana da fidda shi Allah ka bi hannun sa hannun ba ruwa ba kama suna ba kowa dabbata to sai da ta ci hannun ba hannun raduwa ya suna ba shi nan kowa ya shiru kuma ya fito wani hannun idan Allah ya sa ba za su zo da galaba ga mai bikin mu ne yau mai waya da wuta mai waya mai gida a yanki ba zai gane ba suna jira ma a gudun an kasan wayar kana da fulashi har fulayin ka ba lokar rutuwa ta hana ba ka kashe wata wayar ka ba wata kana ba wata ta tana dauke wa inda bai da idan suna tafi to ba shi na damba ba shi na damba kowa yana da fidda shi Allah ka bai mai rabu sa suna aiki ne da wahala kowa ne a ruta lauya amana a ruwa ala ha aiki na shafa albuka zama shafu fa to shafu ya isa maiki tsayi ne zaki hanyar da zanga ne ba na dole ba a tsaron ba amma na malawa maka hoga wani ba su fagwani kai dole sadaukin yaki zarzabo kura ba ke dole sadaukin yaki ga sarkin yaki ba san ya gaba a tsarewa ba aha na so mai da halima malamai ina mazan da ka gama ko gadan da nan fa ai kura faɗai bine iya ɗace ban san wani za a ɓai ga faɗan ba ashe ko cikin dangane fa kan mutum ya ce an ci amana Hello.
ba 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 wata saba da kai yana rera wani ta ba ba ya ya ga ya ga yoki na gode bare na gode kuɗi na kai ba ni kuɗi na ba ya ga ya fa ya yoki jami da bi sai aura jama'a ga dabbar tsakanin mai dambe da mai dambe to aka ce wai aka ce daga wannan shine takwa tuni na uku amma ba a buga ba to ɗan ba a samu buga ba sai a haifar wata su shigo da Allah shi ne wasu ake so yau na da ke wance tuni na uku ne an kai so hello ake ba an goma yawa gari da gwamna ba a gwamnati sai da a yi gwagwagwa sai sarki shi sarki a sake ne a samu da gaci a samu sarki shi ne yau haɗari ga sanar dai tsakanin mai gagwari da gida ga yanar kilomita wani tsakanin mai gagwari da Lagos kilomita nawa ne ba da tsaya har da kare shi amma ba su da shi to waya kamar kullum kamar a riga fashi kamar ka dauka da har masu waya da kyau a fitila a kashe fitila an ba ta kasuwa ka sa hauka ta in zai na dauku to ka ci gaba da ga sunan dai a ƙara buɗa da Allah a ƙara ja don Allah a ƙara ja ba a ƙara turawa an ga tudu haka kuma da Allah ku ƙara turawa ku ayi a ƙara tura da Allah ayi kuni to sarki sai gaskiya kun ce lokaci yawa kun ce lokaci kun dau hake ga sannan kuma kun toshe na haɗin su kenan ko? To jama'a ai mu mun sai da kira mutai masu kyauta su dan da ruwa ba. Ana nawa a kidan tashi da kafu. Wani ne ba a bakin da kace su. Da kamar da ana lawali ne ba ki banan. Garan banan mutana wannan sana ba tunna asun da wajen ba ba ko ai sanan ban kano ne sai sa ya hanna fara yi ne daura ni da dan maraga da dan shago kina hansa shi dan bane ba ku ga kala fiye da shi ma ne ra da ba sani ne kawai ta ta kai abin ka ya yi yawa malaba ne ba hago da ke dogoran kwanza abu da kyau mamu kuma wani gidan wanda duk wani gidan wanda kuma tare da tuke na tare da
Wani ba fi ba ba akwai fili.
Right.
Bahwa